to da ka zo nan zaka same shi. Wani indiya hausa ne an ce yana da fada ciki ba a zaman laya da an ga musa da a ta bugun juna. Indiya hausa? An ce ai na gaya maka ba indiya hausa ba duk abin da kake nema in ka zo nan zaka same shi. Amma wani hanzari ba gudu ba. Me ya sunan fim din ne? Abin ga bluefin ne aka ce. No. An ce da an ga musa ta da ka gana ta bugun juna ana kai kakka dauki mutanen banza iska bana. Ka zo nan tsohon ka nan ka zo hannun ka zo ka same ni ka zo ni za ka duba ka ce ka zo ka maka bluefin. Haka na ƙara faɗin wai an ce akwai faɗa ciki? Wanda ya tare mutane ha ba shi faɗa. Dole ne in faɗa. Waye ya turo ka ne ce ka zo nan ana abin ga. Ya ni shi wasu mutane masu sai da abin ga kashe tebur. Na ce a bani na hada. Suka ce babu amma ina son hada ne in je ga sunan shi na ji in ce a bani bluefin shi ana hada shi. Dan Allah ka bar wannan zancen. Wai ka san abin da ake cewa bluefin kuwa?